To ina Nura Ashraf mai waka. Nura Ashraf a to da makin nan yawa. To Nura Ashraf gashi ya fito. Nura Ashraf ya fito ba mama ga ta fito. Ba kuma an buga amarya take wanda biligi ce ta. An yi adan dinara an sa azurfa. Wani lu'ulu'u na ke gani na ta zaiba. In aka tegun wa ku tegun amarya. Da an dangi ko ba sai na faɗa ba. Da ruwan da lada ke ta yi babu kura. Har ka ta girma sai ga manya ashe. Na san da kan mace ta yi aure shine burinta. Rufin asirin ya mace mun gane ta yau ɗakinta. Ta san wani wannan da shi za ya rufe sirrinta. Ruwan zuma soyayya aure zai zamto bauta. Faɗa idan kun yo